gaske ne Ashraf dan gidan tsohon sarkin Kano yayi Allah wadai da kashe Debora wacce ta zagi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A jiya ne 16 ga watan 5 shekara ta 2022 muka riski wata wallafa da dan gidan tsohon sarkin Kano Sunusi na biyu yayi. Allah wadai da kashe wacce ta yi batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato Debora. Ashraf ya yi Allah wadai da waɗanda suka kashe Debora, ya ce kwata-kwata ba koyarwa addini ba ce, kuma ya zargi matasan da cewa ba su yi abin da ya dace ba. Bugu da ƙari, Ashraf ya zargi malaman addini da cewa ba sa faɗa wa mutane gaskiya akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, inda ya ce ya kamata mutane su dinga aiki da ƙwaƙwalwarsu wani lokacin, tunda dai malamai ba za su faɗa masa gaskiya ba. Ashraf dai ya yi wannan wallafa ne da harshen Turanci, inda ya ɗora a shafin nasa na Twitter. Yanzu kuma za mu wallafa muku abin da ya rubuta gami da karanta muku cikin harshen Hausa. Wannan kuma ita ce wallafa kamar yadda kuke gani, shine muka ɗauko muku ita domin gaskata zancenmu. Ya fara da cewa, kun zo kuna ta ihu Allahu Akbar, Allahu Akbar, alhalin kun saba wa umarnin Allah. Sun zo suna taɓarnatar da abubuwan da sun san ba nasu ba ne, suna so su haifar da tarzoma da sunan wai taimakon mutanen da suka yi kisan ganganci, wacce ba ta dace ba. Ko da a ce kowane malami baya faɗa muku gaskiya akan kun yi kuskure, ya kamata ku dinga tunani. To kun ji irin abin da ya wallafa a shafin nasa cikin harshen Turanci. Yanzu haka mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu akan abin da ya wallafa. Sai dai mafiya yawan tsokacin mutanen Ashraf ɗin zagi kawai yake sha da baƙaƙen maganganu. Haka zalika yawanci 'yan kudu su kuma yaba masa suke akan abin da ya rubuta.